Albishirin kuma abota kallon wasan damban gargajiya dake fadin kasar mu ta Gado. Kungiyar shirye gasan damban gargajiya ta kasa ne Trabol ta shirye kawo muku gagarumin wasan karshe na wasan sada zumunci da jihohi guda hudu suke halarta a jihar Kano Dabatun Bingiwa Yaro ko da me kazo an fika a filin wasan damban gargajiya na Ado Bayar Square dake unguwar Sabon Garin jihar Kano a ranar Asabar 28 ga watan 11 na wannan shekara da muke ciki da kuma ranar Lahadi 29 ga watan 11 na wannan shekara da muke ciki. Jihohin su ne jihar Katsina, jihar Nasarawa, jihar Niger da kuma mai masaukin baki jihar Kano. Yan wasan damban jihar Katsina garkuwar Chindu, Hagon Shagon yan sanda, Dogon Kyallu da kuma dan Alumba ta Isarka. Jihar Nasarawa, Bahagon Alin Tarara, Bahagon dan Sama'ila, Custom na Dogon Auta da kuma Bahagon Roger. Jihar Niger, Shagon Dogon dan Jamilu, Bahagon Auda Argungu, Shagon Asharuwa da kuma Shagon dan Ladi na Geza. Mai masaukin baki jihar Kano, Ali Kanin Bello, Autan dan Bunza, Abdulrazak Ibola da kuma Dogon Aleka. Kasancewar tsakanin jihar Kano da jihar Katsina duk wanda ya samu nasarar daukar kofin wasan sada zumunci na karshe da zai gudana a filin wasan damban gargajiyar na Ado Bayar Square dake unguwar Sabon Gari a ranar Asabar 28 ga watan 11 na wannan shekara da muke ciki da kuma ranar Lahadi 29 ga watan 11 na wannan shekara da muke ciki da yiwuwar jihar za ta samu overall cup babban kofi. Hakan ne yasa shugaban kasa na masu harkar dambe kuma shugaban gidan wasan damban gargajiya na Katsina Dukko Hayaki Fudda na Kogo Tambol dan Sokoto ya lashe ta kofi tare da shan alwashi har zuwa jami'ar Damba Kanan Dabo ya yi fata-fata da kowa ya dauke wannan kofi. Ya gwada wa ciyaman dan Liti shi fa Hayaki yake Fudda na Kogo, shi kuwa ambasada Muhammad Bashir dan Liti sarkin masu harkar wasan damban gargajiya na kasan nan cewa yi to ai ga wajen nan a zuba mu gani ga kofin nan inda ba kasa ai nan ake gardamar kokowa jami'a gidan bankashi kaka nan fa ake yin ta. Tabbas akwai gumurzu tare da fafatawa tsakanin jihar Kano da jihar Katsina. Ku dai kawai ku yi tururuwa domin zuwa ku kashe kwarkwata idanuwanku inda manyan jaruman zaratan yan dambe za su gwabza a filin wasan damban gargajiya na Ado Bayar Square dake Kanan Dabo ranar Asabar 28 ga watan 11 na wannan shekara da muke ciki da kuma ranar Lahadi 29 ga watan 11 na wannan shekara da muke ciki. Babban bako na musamman mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna, shugaban taro kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano Comrade Kabiru Adola Koya, uban taro shugaban hukumar wasanni ta jihar Kano Alhaji Ibrahim Galadima, mai masaukin baki daraktan wasanni na jihar Kano Alhaji Bashir Ahmad Maizari. Kada ku bari a baku labari, ku yi tururuwa domin zuwa kallon wasan kasa a ranar Asabar 28 ga watan 11 na wannan shekara da muke ciki da kuma ranar Lahadi 29 ga watan 11 na wannan shekara da muke ciki. Allah ya bada ikon zuwa, amin summa amin.